الرحمن الرحيم الملك القدوس. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan yammaci. Yau muna ƙarshen yini na uku a cikin wannan wata na Ramadan. Hijira tana da shekara 1439, wanda shine yayi daidai da ƙarshen yini na 19 ko ga watan Mai ko kuma wata na 5. Miladiya tana da shekara 2018, kuma cikin ikon Allah za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka faro. Jiya muna karatu cikin suratul Isra ko mun karanta aya ta nawa? Mun karanta aya ta 8 muka tsaya ko? To yau insha Allah za mu ci gaba da yardar Allah. Bismillah malam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. Jiya akan waɗannan ayoyi muka tsaya. Kafin su mun karanta kissar bani Isra'ila yanda suka kauce wa hanyar Allah har sau biyu. Ubangiji yana turo bayinsa suna zuwa suna ɗanɗana musu azaba. Muka ce mu ɗauki izina daga wannan. Izinar da za mu ɗauka shine cewa ashe mutane idan suka buge da aikata sabo, Ubangiji na iya jarraban su da musibu. Wannan ya zo cikin hadisi shahararre da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, wanda malamai da yawa sun ruwaito shi, inda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa khamsun bi khamsi, ko abubuwa biyar suna haɗe da abubuwa biyar. A wani guri ma cewa ake abubuwa biyar idan al'umma ta suka aikata su to su saurari abubuwa guda biyar. Sai ya fara da ma naqada qaumun al'ahada illa sullita alaihim aduwahu. Babu wasu mutane da za su warware alƙawarin da suka yi tsakaninsu da Allah face Allah maɗaukakin sarki ya jarrabe su ko kuma ya sallada maƙiyansu a kansu. Ɗan adam yana da alƙawari da ya tsakaninsa da Ubangiji, sannan akwai alƙawura da yake kullawa tsakaninsa da mutane. Alƙawarin da Allah ya yi da ɗan adam shine alƙawarin da ya yi tun kafin ya halicce shi, cewa idan ya zo duniya zai bauta masa kuma ba zai haɗa shi da wani ba. Wannan shine alƙawarin da suka yi da Ubangiji tun kafin a halicce shi. Idan ya zo duniya ya bauta wa wani ko ya haɗa Allah da wani ya bauta musu, to ya warware alƙawarin da suka yi da Allah. Wannan na iya sabbaba masa ya sha wahala a rayuwar duniya.
sannan idan ya wulakanta alkawari tsakaninsa da mutane, wannan na iya sabbaba masa wahala a rayuwar duniya. Waɗannan alkawura guda biyu manya duka a zahirar da muke rayuwa a duniya yanzu an wulakanta su. Alkawari tsakaninmu da Allah mu bauta masa kar mu yi masa shirka, waɗanda ba sa yi suke bauta wa Allah ba su mai shirka ba a cikin al'ummar musulmi wanda suka kira kansu musulmi su ne kaɗan. Idan ka duba matsayin shirka da yadda take ɓoye da yadda mutane suke aiki da ita, hakanan idan ka duba alkawari tsakaninmu za ka ga alkawari ba a ɗauke shi da muhimmanci ba, har akwai mutanen da suke kandagarki da alkawari, su yi maka alkawari don su bagarar da kai. Alhalin annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya irga warware alkawari cikin siffofin munafukai. A hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, ayatul munafiq salatu, ko alamomin munafiki guda uku ne. Sai ce idan zai yi ƙarya, idan zai yi magana sai ya yi ƙarya, ko idan ya yi alkawari sai ya saba, idan an amince masa, aka amince masa akan wani abu na amana, shi kuma sai ya ha'inci. A hadisin da Bukhari ya ruwaito Muslim bai ruwaito ba, sai annabi ya irga abubuwa guda hudu, ya irga ukun nan da muka faɗa sai ya ƙara ɗaya, ya ce wa idan khasama fajara, idan aka haɗa husuma da shi, to shi sai ya yi fajirci, ya ƙetare gona da iyaka, abinda aka yi masa sai ya yi fiye da haka. Yana daga cikin siffofin munafukai. Wannan hadisi shahararre ne, yawanci malamai suna yawan karanta shi, amma kuma har yanzu jama'a mu duba yadda matsayin alkawari yake a cikinmu. Allah ya sa mu dace. To annabi sallallahu alaihi wasallam yace ma naqada qaumun al-ahada illa sallallahu alaihim aduwwahu. Babu mutanen da za su warware alkawari face Allah madaukin sarki ya dora musu makiyansu a kansu. Abu na biyu, wala hakamu bi ghairi ma anzalallahu illa fasha fihimul faqr. Duk lokacin da mutane suka ki hukunci da littafin Allah, to sai talauci ya watsu cikin su. In yin hukunci da littafin Allah shine kin yarda a dabbaka hukuncin Allah akan rayuwar mutane. Ba wai sai kotunan mu sun zama ba sa, a'a, in an ce hakama to ya shafi kai kanka rayuwarka. A ce ga abin da Qur'ani ya ce kai kuma ga yanda kake so daban, sai ka bar na Qur'ani ka bi yanda kake so, baka yi hukunci da abin da Allah ya sauke ba. Tsakaninka da iyalinka ga abin da Qur'ani ya ce, amma ita ga abin da ranta yake so a yi, ba ta so a yi na Qur'anin, tana so a bi son zuciyarta. Ko kuma kai tsakaninka da ita ga abin da Qur'ani ya ce a yi, amma ba ka so a yi, ka bi son ka yi na son zuciyarka. Ko a kasuwancinka, ko a hulɗarka da jama'a, ko a menene in ya zamo kana ƙin hukuncin Qur'ani, ka zaɓi wani son zuciyarka shi za ka yi, saboda a wannan lokaci shaiɗan ya ƙawata maka cewa in ka bi son zuciyarka za ka fi samun riba ko za ka fi samun alheri, shi yasa ka yi shi, kake so ka yi shi, to shikenan ka shiga wannan layi da muka ambata. Ka yi aikin da saƙo ne kuma yana sabbaba talauci. Me zai kawo wadata? Shine mutane su rike hukuncin Allah. In Allah ne ya faɗa abu ko annabinsa, ko ya maka ko bai maka ba, ka haƙura ka bi na Allah da manzonsa. Allah ya sa mu dace. Wa ma zaharatil fa'ishatu fihim illa zahara fihim at-taqun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace alfasha idan ta bayyana a cikin mutane to dole sai an samu at-taqun, yawan mace-mace, sudden death da cututtuka da suke haddasa mutuwa sai sun yi yawa a cikinsu. Yawanci malamai sukan fassara alfasha da zina a mafi rinjayen lokuta. Idan ka ɗauki cewa zina ake nufi da alfasha,
ka duba yadda ta yadu mutane suka ɗauke ta abin ado har tana da anguwannin da suka shahara da yin zina a wasu garuruwa. Mazinatan za ka gansu suna yawo suna faredin kansu, su da kansu sun yarda su mazinata ne, kuma duk jama'a sun san su mazinata ne, kuma babu yanda aka iya da su. Wannan waɗanda suka bayyana kansu, akwai masu yi a ɓoye, ɗauki tun daga 'yan mata waɗanda ba a yi aurensu ba, da waɗanda aurensu ya mutu, da matan da suke gidajen mazajensu. Idan ka ɗauki wannan adadi ka buga a lissafi, to abin zai zamo maka abin tsoro. Dole ne cututtuka da mace-mace su yawaita a cikinmu. Allah ya sauwaƙe. Wa ma qaffaful kaila illa muni'un nabati wa ukhidu bisinin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace matukar mutane suka tauye ma'auni, da ma'auni na awun yawa, da ma'auni na awun nauyi duka aka tauye shi, musulmi suka zamo suna cutar junansu. To lallai Allah zai jarrabe su da fari shekaru masu yawa. Akwai wani abu da ya faru da ni nake yawan buga misali da shi. Wata ran zan yi suka na je kasuwa a nan garin zan sayi gyada. Sai mai sai da gyada ya ce mun kwano 1,700. Na saya na tafi washe gari gyada ta yi kaɗan. Sai na dawo gurinsa na ce zan ƙara saya washe gari sai ce min 800. Na ce ka sayo sabuwar gyada ne jiya, ba jiya na saya a gunka 700 ba, ya ce shi dai kawai 800. Wani mutum a kusa da shi ya ce malam in za ka sayi gyada kawai ka saya, wannan gurin namu ka rabu da shi. Har ya ce min ba ka gani ko ciyawa ba ta tsirowa a gurin nan. To wannan alama ce ta taɗafifi. Yanzu ka yi tambaya game da gidajen mai a garin nan, sai a rinka ce maka in za ka sha mai kaje kaza kaje kaza kaje kaza. Wato alama ce ta cewa akwai wasu gidajen man da ake yin ha'inci. Ka je abin da ake aunawa wanda za a yi maka awo, idan ni zan tafi wani guri in saya, wani ya tafi wani guri ya saya, wancan ma ya tafi wani guri, kowa ya je ya sayo kilo ɗaya. Idan muka kawo ka ɗaga sai ka ji kowanne kilo nauyinsa daban. Abin da yake ba da kilo ɗin an yi adjusting ɗinsa. Galibi haka ya zamo a rayuwar mutane, mun ɗauka wayanmu da dabararmu ne zai ba mu arziki, ba mu yadda mu dogara da Allah ya ba mu daga falalarsa ba. To haka yana haddasa talauci da kuma Ubangiji abin nan ya tsawaita talauci na shekaru. Wala mana uzzakata illa habasallahu anhumul bata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace haka nan in mutane suka hana zakka ta dukiyoyinsu, to Allah zai tsare ruwan sama. Allah ya sauke. Wannan na kawo shi saboda jiya nace mana babu lokaci, yana da alaka da labarin da muka bayar na bani Isra'ila. Sai malam ya karanta ayar Qur'ani, inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Lalle haƙiƙa wannan Qur'ani yana shiryarwa zuwa ga hanyar da take ita ce aqwam. Idan an ce aqwam, mubalaga ce ta ƙa'i, ko ma'ana hanyar da Qur'ani yake shiryarwa ta fi kowace hanya zamowa daidai. In ma akwai wata hanya wacce za ta iya zamowa daidai a sha'anin rayuwar duniya, to hanyar Qur'ani ita ce ta fi zamowa daidai. Duk abin da Qur'ani ya ce a yi shi, to daidai ne. Duk abin da Qur'ani ya ce kar a yi shi, to ba daidai ba ne. Wanda yake so rayuwarsa ta duniya da ta lahira ta gyaru, ya tsaya akan karantarwar Qur'ani. Wannan shine constitution, shine manhaja ta rayuwa, shine littafin da Allah ya saukar daga sama domin shiryar da mutanensa. Shine manual ɗin da ɗan adam zai yi amfani da shi idan baya so zuciyarsa ta lalace, in yana so ya rayu a duniya mutumin kirki. Duk hanyar da ka bi kana neman ka shiryu, in ba da Qur'ani bane ba shiryuwa za ka yi ba, bata za ka yi.
shi yasa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace inna Allah yarfa'u bi hadhal kitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Lalle haƙiƙa Allah yana ɗaga darajar wasu mutane da wannan littafin Qur'ani, saboda bin littafin Qur'ani da suka yi suna aiki da shi, Allah zai ɗaga darajarsu, Allah zai mai da su mutanen kirki. Ko saboda karanta shi da suka yi suka tsayu a kansa suna aiki, suna tsarkake karatunsa, suna gyara yadda ake karanta shi, Allah zai ɗaga darajarsu, Allah zai mai da su mutanen kirki. Wa yada'u bihi akari, wasu mutane kuma a dalilin wannan littafi Allah zai kaskantar da su saboda sun ki rungumarsa, sun ki su karɓe shi, Allah zai sallata musulmi a kansu. Wannan hadisi ishara ne zuwa ga musulmi dusan da suka rike wannan littafi na alkur'ani, to Allah zai ɗaukaka su, maƙiyinsu ba zai taɓa ganin bayansu ba. In kaga an fi ƙarfin musulmi, ana wulakanta su, ana musu cin kashi, ana kashe su, ana zubar da jininsu, ana koransu daga ƙasashe ba su da gata, ana zagin su zagi na cin mutunci, ba wanda zai ce a'a, to sun ki aiki da wannan littafin. Amma in za su yi aiki da littafin nan, Allah zai taimake su. Ku duba tarihin musulmin farko, su nawa ne suka taso, yaya suke a zamaninsu, amma Allah maɗaukakin sarki ya ba su nasara, sai da suka mulki duniya gaba ɗaya. Ko annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a wani hadisi ma cewa yi man shagalahul qur'anu, wato Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a hadisi kudusi, man shagalahul qur'anu wa zikiri an mas'alati, Allah maɗaukakin sarki yace a adaituhu afdala ma u'tiya sa'ili wa fadlu kalamillahi ala sa'iril kalam ka fadlillahi ala khalqi. Wanda karatun Qur'ani Allah yace ya shagaltar da shi daga roƙona, inji Allah, kullum aikinsa karatun Qur'ani. Ba karatun Qur'ani kana karatu kaman an koro ka ba, kaman wani ya fita da gudu ba. Karatun Qur'ani mai ka'ida. Akwai daga cikin mahaddatan Qur'anin mu wanda Allah ya azurta su da hadda Qur'ani, amma sun ki su tsaya su gyara tsarin karatun yadda Allah ya ce wa rattilil Qur'ana tartila din nan su rattala shi. To abinda ake bukata mutum in ya san karatun Qur'ani to ya kyautata karatunsa. An gane ko? To waɗanda suke kyautata karatun suke ta karanta shi, suke ta karanta shi, suke ta karanta shi, har ba su samu dama suka roki Allah wata bukatar su ba. Ai Allah ya san bukatar, ko ba haka ba? Sai Allah madaukin sarki ya ce to zan ba su bukatar su fiye da ma bukatar waɗanda suke tambaya, zan ba su dan na san matsalar su. Sannan annabi Allah madaukin sarki ya ce fifikon maganar Allah akan maganganun mutane kaman fifikon Allah ne a kansu. Ya ilahal arshi, bambanci da ke tsakanin Allah da bayansa shine bambancin da ke tsakanin maganar Allah da maganar bayansa. Ina za a haɗa su? Allah ya sa mu dace. Sai ya ce wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Sannan Qur'ani yana albishir wa mutanen da suka aikata aiki na gari cewa suna da lada mai girma. Ko mu je gaba, ko ka karanta? To me kace? Me ayar? Wa annal ladina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'adaban alima. Wa annal ladina la yu'minuna bil akhirati, kuma lalle hakika waɗanda ba su yi imani ba da ranar lahira, Allah ya ce a atadna lahu azaban alima, mun yi musu tattalin azaba mai tsanani. Imani da ranar lahira sharaɗi ne a cikin rukunan imani. Sannan in an ce imani da ranar lahira shine ka yi imani da ranar lahira a gaba ɗayan hukunce-hukuncenta,
duk abin da aka faɗa game da tashin alkiyama, wanda Qur'ani ya faɗa da wanda hadisi ya faɗa, wanda ka fahimta da wanda baka fahimta ba duka ka yarda, wannan shine kai imani da ranar lahira. Allah ya sa mu dace. To waɗanda ba su yi wannan ba, Allah zai musu tanadin azaba mai tsanani. Mu je gaba. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير نعم وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان أجولا. Allah madaukakin sarki yace dan adam yana yawan addu'a wa kansa addu'a marar kyau idan ransa ya baci, sai ya tsine wa ɗansa. Ton ɗanka ya lalace duk ƴaƴan da suke garin nan ba naka, ko ba haka ba? Ba wanda zai zama ɗanka, kai kuma ka tsine wa naka. Sai ya yi wa kansa mummunar addu'a, du'a'ahu bil khairi, irin addu'ar da yake yi wa kansa ta alkhairi sai ya yi irinta kuma ta sharri. Da Allah zai karɓa, da me kake tsammani? Wata rana muna zaune da wani mutum, sai mai mashin ya zo wucewa yana ganganci, zamanin ana a caɓa da mashin, sai rinka cewa Allah sa ya kaɗe dana. Wai ya kaɗe ɗana ya ga tsiya yake nufi. To wannan shine wa yad'ul insanu bi sharri. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace kada ku rinka yin mummunar addu'a wa kawunan ku da ƴaƴanku, saboda kar ku yi dace da lokacin da Ubangiji yake karɓan addu'a ya karɓi addu'ar kuma abin ya dawo kanku. Duyan da ranka ya ɓaci, ka yi wa kanka addu'ar alkhairi. Kar ka ce in ba haka bane Allah ya tsine mu, wannan ba addu'ar alkhairi bane. Idan Allah da kansa ya tsine maka, ya rayuwarka za ta zama. Wai akan maganar da bata taka kara ta karya ba sai ce in ba haka bane Allah ya tsine mu. Kar ka yi wa kanka mummunar addu'a, kar ka yi wa ‘ya'yanka, kar ka yi wa iyalanka, kar ka yi wa kowa ma. Allah ya samu dace. Wa kana al-insanu ajula. Shi dan adam Allah madaukin sarki yayi shi mai gaggawa. Ai musiba neman kariya ake daga ita. Idan Allah ya rubuta maka ita, hataman ba abin da zai hana ta zuwa. To meye na kiranta? Sai Allah ya ce waje alnan laila wan nahara ayatai. Ubangiji ya ambaci wata kudura ce tasa. Yace mu ne muka sanya dare da yini alamomi manya-manya guda biyu da suke nuna kudurar Allah da isarsa, da kasancewarsa ya isa kuma ya fi kowa isa, shine dare da yini. Tun kafin a haife ka
suna nan suna tafiya su ɗaya yana bin juna, ko ba haka ba, har aka haife ka, kuma haka za ka mutu ka bar dare da yini. Yanda aka yi dare gobe za a yi yini, in ginin ya ƙare dare zai biyo baya, ba haka Allah ya yi su ba? Ka san meye da meye yake faruwa a samu dare, me yake faruwa a samu yini baka sani ba. Kana ganin rana da safe ka ganta a gabar da yamma abin nan tana yamma, ko gobe kuma da safe tana gabar, ina ta bi ta koma gabar din? Ba wanda ya tambaye ka wannan, kai dai bauta wa Allah kuma ka tabbata wannan alama ce ta kudurar Allah, shine ya tsara haka. Allah ya ce fa mahauna ayatan layl. Wasu malamai sun fassara wannan da cewa da farko Ubangiji ya halicci wata yana da haske kamar yadda rana take da haske. Daga baya sai Ubangiji ya canza hasken wata, ya tafiyar da shi, sai ya zamo wata an yi ta a wani form na za ta iya reflecting haske daga rana sai ta haska duniya. Shi yasa ita haskenta ba shi da zafi, saboda reflection take yi. Ba asalin haskenta nata na kanta bane take baka. Idan wannan abin nan din gulab din nan na samarin mu, inda zaka dauki madubi ka dora masa haka, madubin ya dauko hasken gulab din, to shi madubin zai iya baka hasken a wani angle din daban. Haka ne? To haka wata yake. Haka wata yake yi wa rana. Shine mafama hauna ayatul layl. Sai muka tafiyar da hasken wata ya zamo shi kuma duhu yake bayarwa, saboda duhun yana da amfani wa rayuwarka, yana wa amfani da duk abin da ke raye cikin duniya. Kamar yadda yini yana da amfani gare shi, haka duhun ma na dare yana da amfani gare shi. Allah ya ce waja'alna ayatan nahari mubsira, muka sanya alamar yini ana gani ciki, litabtagu fadlan min rabbikum, saboda dalilai manya guda biyu. Na farko, ku nemi abin da za ku ci daga wajen ubangijinku. In an ce abincinka da daddare ne ya zai yiwu? Manomi ya je gona da daddare, mai saro itace ya saro da daddare, mai sai da ruwa da daddare, mai kanti da daddare, komai da daddare, to yaushe za a yi bacci? To sai aka bar yini don a nemi abinci na ɗaya. Abu na biyu, wali ta'lamu adada sinina wal hisab, kusan adadin shekaru da kuma lissafi. Inda ba dare da yini ba za ku iya sanin kwana ɗaya ba, kuma daga kwana ɗaya ake gina sati, daga sati ake gina wata, ko kuma in ma daga kwana ɗaya ake gina wata, to sai da dare da yini sannan za a san kwana ɗaya. Shine wali ta'lamu adadin sinina, da haka kuma har a san shekara, wal hisab da duk wani lissafi. Allah ya ce wa kullu shay'in, kowanne abu fassalnahu tafsila, mun rarrabe shi rarrabewa. Me ya gaba abin da ka karanta? Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Malamai suka ce kowanne mutum yana da mala'iku guda biyu tare da su. Ɗaya mala'ikan yana rubuta abin da ka aikata na alkhairi, ɗaya kuma yana rubuta abin da ka aikata na sharri. Idan rayuwarka ta ƙare sai su naɗe takardu, sai su ajiye, ba za a sake buɗe takardun ba sai ranar tashin alkiyama. Kai za a miƙa wa takardar ka buɗe da kanka ka karanta. Shine abin da Allah ya faɗa nan. Wasu malamai suka ce a'a, idan aka naɗe takardun, idan ka mutu aka jefa ka a cikin kabari, sai a zo a makala maka takardun a jikinka, suna tare da kai. Ran tashin alkiyama za ka tashi da takardar aikinka rataye a wuyanka kamar laya, amma kana kwance cikin kabari, ko an je an buɗe kabarin ba za a gani ba, amma tana nan tare da kai. Wasu malamai haka suka ce.
Allah ya ce wa kullu insani kowanne mutum alzamna mun lazimta masa ta'irahu aikinsa fi unukihi akwai a wuyansa. Wasu suna ganin wannan ibara ne kamar yadda Ibn Abbas ya ce ai alzamnaku ko wato mun lazimta masa amaluhu aikinsa wa ma qaddara lahu da abinda Allah ya kaddarta masa min sa'adati wa shika. Wannan shine fassara Ibn Abbas. Allah ya lazimta wa kowa tsarin rayuwarsa, ma'ana a jikinsa, abinda Allah ya kaddara maka na arziki da na tsautsayi da kuma aikin da za ka aikata a rayuwa yana nan tare da kai, ba za ka kauce masa ba. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati, za mu fitar masa da shi ranar tashin alkiyama kitaban a matsayin littafi yalqahu, zai haɗu da shi manshuran buɗe. Aikinsa ne duka ciki, ba aikin kowa. Sai mala'iku su ce masa ikra kitabaka, ka karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai da kanka yau za ka yi wa kanka hisabi, kana karanta littafin ka san makomarka. Saboda a duniya tana yiwuwa ka yi aikin ibada ka manta, tana yiwuwa ka yi aikin sabo ka manta. Wani aikin sabo wanda ya yi a satin nan in za ka tsiye shi ba zai iya lissafa su ba, ko ba haka ba? To yana nan a cikin littafin a rubuce. In kai ka manta, Allah bai manta ba, mala'iku kuma suna nan tare da kai. Yanzu da muke masallacin nan suna tare da kai, ni ma nawa suna tare da ni, kuma suna rubuta. Allah ya sa mu dace. Mani hitada, duk wanda ya bi hanyar shiriya. Mani hitada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadhillu 'alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Allah yace mani hitada, duk wanda ya bi hanyar shiriya fa inna ma yahtadi li nafsihi, amfanin shiriyar kansa zai dawo. An gane ko? Saboda kai za a bai waladar, kai ka bi hanyar aljanna, kai za ka shiga aljanna, ba Allah ka taimaka ba. Idan an ce ka zo ka bi Qur'ani, ka zo ka bi Allah, to ka daina wani ji da kai kana faɗin rai. In ka zo ka bi Allah ma kanka ka taimaka, in ka baka bi Allah ma ba za ka iya cutar da Ubangiji ba. Duk abin da ka sa a gaba na sako, bar gani ana ziga ka, ana cewa shegewa ne. An yi shegu irinka, kantiran shegu suna kabari, wallahi wasu ma sun rududdige, ko ba haka ba? Allah ya fi ƙarfin mutum. Ɗan adam bai isa ba yayi wasa da Allah. Wani lokaci matashi idan yana jin ƙarfi sai mamaki ya kama ka, sai ya rinka ganin kamar ya fi mala'ika ma ƙarfi. Ga abin da Allah ya ce baya so, amma sai ya zage dantse dole ya yi. Ba wanda ya isa ya hana shi. Mahaifinsa ya masa magana ya ƙiji, mahaifiyarsa ta yi masa magana ya ƙiji, mutanen anguwa su yi magana ya ɗaga musu hanci. Wane ne zazzaɓi in ya kama shi zai ka gani asibiti da shi, ko ba haka ba? To ƙaddara Ubangiji bai ɗora maka zazzaɓin ba, kana ta aikinka na saɓo, Allah ya ƙyale ka, kallon ka yake. Kana ji a ranka cewa za ka yi fin ƙarfin Allah? Ran da ya tashi kama ka, babu wanda ya isa ya kwashe ka. An yi ga kai wanda suka fika da yawa, Qur'ani ya ba mu labarinsu, wanda suka yi wa Allah taurin kai, suka yi masa tsaurin kai, suka masa ɗagawa, suka yi abin da suka ga dama a zamaninsu. Ran da Allah ya tashi kama su shikenan. Akwai wanda aka ba su notice, mun karanta a nan. Allah ya ce wa annabinsa, gaya musu saura kwana 3 zan kashe su, duk garin zan kashe su, saura kwana 3. In akwai wanda ya isa ya gudu,
ba yanda suka iya, haka suka jira kwana uku, ran da kwana na uku ya cika dukan su aka kashe su. Shikenan an rufe chapter su, ba maganan su, sai dai a rubuta su a tarihi, amma su kan babu. Kai ma ran da Allah ya kama ka haka, wallahi sai dai gurbinka. Amma kai din da kai a ofis ɗinku ba za a same ka ba, a ma'aikatar ku ba za a same ka ba, a kasuwa ba za a same ka ba, in an je gidanku ba kana, in an leka ɗakinka sai dai a ga katifa. Kai din da kai particular wani babu kai, an tafi da kai kabari, Allah ya gama da kai. To kan ya gama da kai, ka yi ƙoƙari ka yi wa kanka tanadin da za ka yi wa kanka, saboda in an kai ka kabarin ka samu kwanciya mai daɗi. Allah ka ba mu iko. Wa man dalla, duk wanda ya ɓace ya ƙi bin hanyar nan ta Qur'ani, fa inna ma yadillu alaiha, to don kansa ya ɓace. Kullum idan Ubangiji zai yi kira, sai ya rinka kira zuwa ga a zo a bi Qur'ani, a zo a yi wa manzansa da'a. Amma abun mamaki wasu mutane sai su rinka kiran mutane akan su zo su bi mutane. Mutum ya danganta addininsa wa mutum, wancan yana da nasa shehi, wancan ma yana da shehi, wancan ma yana da shehi, har ma tutiya yake man la shaykha lahu fa shaytanu shaykhuhu. Wai duk wanda ba shi da shehi to shaytan ne shehinsa. Ga Qur'ani nan izu 60, a ina sunan shehinka yake? A ina Allah ya ambaci shehuwa ne yace a bi shi, shi ma jagora ne, in an bi shi za a shiga aljanna? Wane shehu ne daga cikin shehinai Allah ya ambace shi? Daga Allah sai manzonsa a cikin Qur'anin nan, su ne aka ce ka bi su. In akwai sunan shehinka a Qur'ani nuna mana, za mu bi shi. Babu jama'a. Mai son shiriya ya bi hanya siratal mustaqima, ya nemi abin da Qur'ani ya ce. Duk wanda ka gan shi yana yin addini, tambaye shi, addinin nan naka a cikin Qur'ani ina yake? In babu shi a cikin Qur'ani, babu a hadisin annabi bai ambace shi ba, wallahi kai ya bata maka lokaci. Hanyar da yake kai ba mai kullewa ba ce, ba za ta fita ba. Hanyar Allah da manzansa su ne masu bullewa. Da haka wanda ya ɓace wa Qur'ani ya ɓace wa kansa. Wala taziru waziratun wizra ukura. Allah ya ce babu wata rai wacce za ta ɗauki nauyin wata rai a lahira. An ce wani kafiri a Makka ya ce mutanen Makka duk su kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallam su kibinsa, shi ya yarda ran tashin alkiyama duk laifin a dora masa. Allah ya ce ai wa in tad'u musqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un, ko walau kana za qurba. Haka alkiyama take. Duk wata rai wanda kaya zunubi yayi mata nauyi, yayi mata yawa, idan ta ga ɗanta ko ta ga ƙaninta, wane zo ka taya ni ka rage min nauyi, la yuhmal minhu shay'un, ba wanda zai rage maka nauyi a lahira, walau kana za qurba, ko da makusancinka ne ba zai yiwu ba ya rage maka nauyi. Allah ya sa mu dace. Amma malamai sun ce Qur'ani ya ce akwai mutanen da za su ɗauki nauyin wasu, ko wala ya'maluna asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim. Su kuma ba wai nauyin wani bane za a dora musu a kansu, a'a za a yi musu dublin nauyi ne saboda aikin da suka yi. Mutum ne ya bata sai ya umurci wani ma ya bata. Kun san a ƙasar nan saboda tsabar rena Allah, akwai wanda ya fito ya ce mutane su daina sallah, shi ya ɗauke musu. Su kuma saboda tsabar Allah ya kaddara musu hauka suka daina.
wai mutum ne wanda yake kashi da fitsari ya ce ma ka daina sallah shikenan kai kuma ka yadda ka daina. Akwai wanda aka mai da su mahaukata, wai su yi ta zikiri har sai an ce musu mahaukata, da haka su nema ma suke a ce musu mahaukata, wai in an ce musu mahaukata to sun yi zikiri na gaskiya kenan. Shi yasa za a ga mutum idan yayi yawo yayi abin nan menene rangaji ba a ce mar mahaukaci ba kuma sai ya kama a dungure. Wai ne ma yake ka ce masa mahaukaci, to in ka ce masa mahaukaci ya tabbata yayi daidai kenan. Yanzu don Allah in tambaye ka, Annabi Muhammad shine ya kawo addinin nan, ko labari ka ji wani wanda ba musulmi ba misali ya ce annabinka yana yin a dungure, in yana zikiri za ka ji daɗi? Ba za ka ci shiri ba an zagi annabinka? A ce annabinka za a ci hata fili ya shiga tsakani ana tafi ana ya kama dungure, ko ya sa hotuna a jikin rigarsa ya rataye carbi ya yi hular takardar ma hoton wani ne. Yanda a hoto in ka kalle shi ba ka iya bambanta shi da mahaukaci mai kwana a kasuwa, kuma a ce wannan shine addininka, kai musulmi ba ka ji a jikinka ma in an danganta wannan da kai ma yanci ma mutunci. Allah ya sauwake. To irin waɗanda suka yi sabo suka karkace wa hanyar Allah sai suka umurci wasu ma su karkace, to ran tashin alkiyama bayan nauyinsu za a ɗebo nauyin karkatar da waɗancan shi ma a ɗora musu. Allah ya sa mu dace. Shine wala taziru waziratun wizra ukhra, ko me gaba wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance masu yin azaba ba, Allah ya ce sai mun aika manzo. Ka'ida ce ubangiji ya bayar, duk mutanen da kaga Allah ya sanya su a azaba to ya sanar da su abu kaza nake so a yi mun sun ki, abu kaza nake so a bari sun ki bari, to anan ne za a azabtar da su. Sai za malamai suka ce duk wanda sako bai iso masa ba na wannan addini to yana da uzuri. ina ga za mu ƙara aya ɗaya ko wa idza aradna an nuhlika qaryatan wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا Allah ya ce idan muka yi nufin halakar da mutane to manyansu ne suke lalacewa. Idan manyan ƙasa suka lalace dole ko talaka yana so ko baya so ƙasar sai ta lalace. Idan manyan ƙasa suka gyaru talaka ko yana so ko baya so ƙasar sai ta gyaru. Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan muka yi nufin halakar da alƙarya amarna muturafiha. Akwai masu karanta amarna dinnan da tashdidi amarna. Muturafiha masu jin daɗi daga cikin ƙasar, da masu kuɗi da shugabanni da masu ilimi da wane ne waɗanda dai su ne who is who, su ne alpha and omega. Fa fasaqu fiha, sai su yi wa Allah tawaye, su kibin abin da Allah yake so. Talaka yana da hila ne? Inda aka ja ka ba nan kai ba, me kake da shi? Ba ka da sarauta a hannunka, ba ka da security, ba ka da komai. To waɗanda suke da wannan abin a hannunsu, in Allah ya umurce su ga yanda za su tsara ƙasarsa, ga yanda za su yi wa addininsa, sai suka ki. Fa haqqa alaihal qawlu,
Allah ya ce to kalmar azaba ta halakarwa sai ta tabbata akan kasar fadan marna hata da mira sai mu dirkake ta dirkakewa. Wannan shine abin da ya samu Najeriya. Mu ba halakar da mu ba, amma dai manyan mu sun lalace, suka lalata mu. Yanzu matsayin da ake a ƙasar nan ba manya ne kawai suka lalace ba, talakawan ma a lalace suke, amma manyan ne suka fara lalacewa. Kuma idan suka gyaru insha Allah za mu gyaru. Wa kam ahlakana min alquruni min ba'di nuh, Allah yace nawa muka halakar daga cikin alkariyu bayan annabi nuh. Mun halakar da yawa inji Allah. Duka kuma abinda muke so su yi suka ki, saboda kai dan adam kayan Allah ne. Allah ne ya halice ka da jinin da yake jikinka, da nama, da kashi, da ido, da hanci, da baki, da gashi, da sawu, da komai a jikinka na Allah ne. Ko akwai naka? In naka ne a ina ka samo shi? Duka na Allah ne, ko ba haka ba? To sai Allah ya ce ga abin da nake so ka mun, sai ka ki. Alhalin kai mace ma in ka auro ta gidanka, sai ka ce sai abin da kake so za ta yi. Kai kuma Allah halittar ka yi, amma ga abin da yake so ka ki. To Allah ya ce sai in muka ce musu su yi abin da muke so suka ki, sai mu halakar da su. Yasa ya ce nawa muka halakar, ai da yawa. Wakafa bi rabbika, ubangijinka ya isa bi zunubi ibadihi khabiran basira, game da zunubin bayinsa mai ilimi ne, ya san su gaba daya. Yanzu yawan masallacin mun nan duk Allah ya san kowa yawan zunubin kowa. Nawa ne miliyan kaza da 100 kaza da 30 da kaza da kaza. Nawa ne ma miliyan kaza da 100 kaza da 20 da kaza da kowa in za a yi riga ɗaya Allah ya sani. Allah ya samu dace. Za mu dakata ana aya ta 17 ko? Goban muka zo za mu tashi aya ta 18. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Akwai masu buƙatar addu'o'i, ni ma ina bukata. A taimaka min da addu'a, Allah ya samu dace. Allah ya shiryar da mu. Allah ya gafarta mana a cikin wannan wata na Ramadan. Allahumma izzil islam wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'al al-maut راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير أمورنا آخرة وخير عملنا خواتمة وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.